Assalamu alaikum jama'a maza da mata, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Yau za mu yi installing ne na application daga ɗaya zuwa biyu, wato wanda ba sa zuwa da FL Studio, wadda kuma za mu yi shi ne kai tsaye ta yadda mutum zai ta yi kai tsaye ya gano ga wanda bai taba ganin yadda ake hau da application mabambanci wanda za ka yi downloading din shi daga channel ba, za ka iya wannan din wanda ka yi downloading din shi dai nake nufi, wanda baya zuwa da FL Studio. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, yau za mu yi aikin ne. Na taɓa yin bidiyon ƙwara guda akan Purity, to yau za mu yi shi ne akan wani application daban kuma wanda ba bako ba ne ba. Kamar yadda kuke gani, wani application ne, bari mu yi installing din wannan. Kuna ganin shi da 64 bit ne nake aiki, amma kuma wannan application din ya zo kai tsaye shi a 32 ne na sabke shi, amma kuma za ku ga yadda zan yi aiki da shi ba tare da bata lokaci ba in hau da shi sama FL. Yana zuwa da 64 ne da 32 a ke naman da muku. Kana iya makin din su ma duka zai yi aiki, amma da yake ni da 64 ne yake aiki, bare da makin din guda daya, wato 64 din kaɗai. Kenan yadda 64 ne kake aiki, ka gani zan baka dama ka wannan din. To akwai wanda kake sabkiya 32 ne kawai, akwai wanda kake sabkiya 64 ne. Kamar Purity za ku ga wanda muke aiki bidiyo a kan saka da kuma 32 ne. Kai zai da ja ba da kare hawa. To guys, mun ida shi kamar yadda kuke gani. Bari mu duba shi anan mu ga ya hau ne ko kuwa ne. Bari mu sacin din sunan shi mu gani. To kai tsaye kawai sai ka shiga cikin FL, sai ka shiga cikin FL. Yadda na installing din ta ban ma daidaita ta ba da yawa. Ok, ba ruwanmu da wannan, ba ruwanmu da su. Za mu zo mu shiga audio, sai ka zo nan ka shiga nan, sai ka zo nan, sai ka shiga nan, sai kawo ka waje kama haka. Idan ya kawo ka waje kama haka, kamar yadda kuke gani
ga nan jerin application ɗin da FL take zuwa da su, sai ka zo sai ka danna wannan abu ya yi ma searching. Sai ku ɗan jira shi kaɗan ya yi searching. Kun ga gashi ya hawo sama, shine wannan gashi, shi ya fara hawowa ma. To idan ya ida haka sai ka fita, sai ka zo nan, sai ka shiga nan, ka zo ka danna nan, sai ka shiga cikin BUSD. Idan ka shiga BUSD za ku gan shi gashi nan, sai ka ɗauko shi ka gwada shi ka jiya yana aiki ne. ok to kai tsaye dai a sauwaƙe abin da za ka yi ta yadda ake hau da application amma mai BSD, application mai BSD wanda ba zuwa tare da BSD kamar irin na tace murya wannan, za ku gan shi dole sai an bi shi ma. Zan zo in muku bidiyo kai tsaye a kansa, saboda ga wanda suke so a yi bidiyo su rubuta mini a comment. Insha Allah zan yi bidiyo, zan samu wani application din da ba tare da BSD yake aiki ba kenan, dan a gwada muku ta yadda za ku hau da shi kai tsaye kenan. Zan je in ta yin installing ne na abubuwa. To za ku ga yanzu purity, bari mu shiga purity. Ga wanda ya nema bai samu ba ya yi magana a comment, zan iya sa muku link ɗin da za ku ku samu su. Duk wayannan da kuke gani wanda nake aiki da su a free ne suke, ba wai saya ba kake da kuɗinka. If you want to have a pro release, here it is. We only deliver professional releases. So, relax and rest. If you want to have a pro release, here it is. We only deliver professional releases. So, relax and rest. Finish shi ma ida. To duka ta haka ne ake installing din su wannan, za ku ga dama akwai wanda ba installing din su, na ga muku ko. Sai ka zo ka ƙara shiga inda na shiga ɗazu again, sai ka shiga nan ɗin. Sai ka danna nan ɗin kuma ya ma searching. To kun gan shi gashi ya hau, kun gan shi gashi nan purity gashi nan 32 ne shi yake da. Ka zo ka yi shi haka. Yawwara. To bari mu je mu ɗana shi mu ji shi ma, sai ka zo ka shiga cikin BSD shi ma ka ga ya zo ne ko koya. To kun gani gashi nan, kun gani, kun ji purity shi ma ta yanda ya zo.